da chairman din maganin gargajiya na jihar Kano. Mijin aljana a da kuka? Mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku. Ina batun wancan magana. Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai biyo gwamna shawara. Na sake ta. Ita ta san ka sake ta? Ta sani. Yanzu ina magana da kai a baya cewa To magana da ne. rijiya. To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi wacce zurfi. Me yasa? Saboda gudun wuya. Ka gane gaskiya kenan. Na gane gaskiya sosai kuwa. Wai dama tun farko aljanna ce aka aura kuma ya aka yi. Na'am. A takaice aljanna ka aura dama kuma ya. Ni abin da ya haɗa ni da aljanna na taso ne, ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki. Abin tambaya. To Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a kirkirar zance ne? to bangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a karfafa masu sayan magani su sai Me magani. yasa kai wannan magana a baya? Wallahi dan in samu kuɗin kashewa da na abinci. Ka samu ko baka samu ba? Na'am. Ka samu? Ina nema dai ina na samu, amma dai na sai kayan abinci. Batun cewa Za ka ci gaba kenan. A zan da kai kuma an ce an tubo kana zancen za a ci gaba. batun cewa an fa ka fada rijiya tsawon lokaci sai daga baya. A duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba. Gaskiya ka faɗa ba kenan. Ai kawai ni na faɗa ne, na zan yi ba dole ba. Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na rudu ya A su kwantar da hankalin su, ina neman ahuwa su, ina neman gafarar su da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu. Yanzu Su yafe mu. ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa Ita wannan mata ta ce. Ita ma tana neman ahuwa a yafe mata. abinda ta ita faɗa aljana ce? A mutunci. ta taɓa ganin aljanna a zahiri ko kuma Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyen mu. Ina ƴaƴanka yanzu aljinu? A babu. Amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Shi kenan na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai in ji a kaina. To yanzu kuma kenan inda yanzu ka ce ka samu abinci ka tara abin da ka tara idan sun ƙara karewa za ka iya ƙara A kuma. ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan? To aka gara kuɗi ka buga. da Kai, kanka, ka ai, ce ga shi sarki sai wannan ya gane diyar da abin yake. kamar ya za ka bayyana masu sauraro. yadda wasu lamarin. To ai shi kuɗi wani abu da ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani bayan ake juya ya ɗeba kuɗi shi kuma ya ɗauka kuɗin aka. Yan dabaru ne kenan. Yan dabaru ne na gadi. Yanzu za ka iya yin magani? A nan gudun masu sai kuwa a ɗauko abu. To bismillah. A ɗauko abu. Ba ne ba da ba. Bari mu gama wannan. Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani. Yawwa ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya sai ga kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai bakin ciki. Wallahi sai na koma makaranta wajen malam na ƙara karatu. Wallahi ne. To shi ke ne. Kamar dai yadda kuke A kula da gani ni. malam mai mata Ana aljanna kula da ni ko? zai gwada mana yadda Yawa. yewa jama'ar fa'ida a wancan lokaci ya Ba ido kawai dabara ce ta ya gaddawa. fito da kuɗi sababbi. Haka muka lau. Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kuɗin hoto ko kuma in ce yan dabaru nasa. Ana kula da ni? To shi kenan kaga kuɗi nan kafin fa wannan za a burge ya zo. To shi wannan izo kuɗin yana ƙasa sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbada. To ana barbadawa. Duk ana lura da ni? Abu ne fa practical ba wannan abin nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. Duk kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba isa dan ubana. Ba dole in bari. Za da gwamnati kai. Dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah. Amma an fi karfin ka kenan. Kai ai ko aljani gwamnati ta fi karfin sa. To yanzu da ce gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari zaka ci gaba da A'a ni da ma buri na in samu ga buhun shinkafa ga na dawa in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ita nan na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka ana ya dandama ya iliya kawai shikenan sai mu hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba kai ma so kake gano ya dafa ya ile. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah da Annabi kaga shi a gurin sa ai amma kuɗi. Shi kenan shi ne abu. A yanzu wannan kuɗin gaske ne? Gashi kuma gashi a gaban gaba aka yi. Shi ne fa karatun ba wani abu bane. wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar. Yanzu ma na ba ku. Riga- Na ba su. Wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi. To kamar yadda kuke gani muna ma'aikatar magana. Wani abu da zan daɗa ɗora ka.
ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa unguwar ƙofar na isa ta faɗa rijiya aka samo ta amma ni ba a saman ba. Tare kuka faɗa? Ina bayan ta. A matsayin goyo. To da aka faɗa ita ka samu ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar al-Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6. Ana ta neman ka ba. An neme ni an rasa ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono abinci da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6 wannan aljani ne bai san ni ba. An fahimta? To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10 na kai shekara 25 sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Wani abu zauna da su an yi sulhu ita matar dan adam yau litinin zuwa ranar juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga juma'a abin da ya kai lahadi wayewar litinin shine lokutanta kowane da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata, ita kuma bangaren dan adam na san wanda take so. Wannan Malam Ahmad Ali Kofar na isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma hada su zaman kishi da dan adam, yake ba mu labarin haduwarsa da aljanu. Sanadin mu'amalata da aljana a nan Kofar na isa lokon makera hauren motoci. Mahaifiyata ta je ɗiban ruwa ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami shine na kwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar maimakon a samo ni ba a same ni ba shine aljana ta ɗauke ni ta reno na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misra. To bayan an raine ne da shekara 6 aljana ta dawo da mahaifiyata a Kofar na isa. To kuma na yi karance-karancen da zan yi to ita kuma tana da yarta shine ta ɗauko ta bani na aure ta sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu shekarar mu tare da ita mun haifi 'ya'ya guda 4. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu abdu muka sa amma in kesu daya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman. Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya. Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a karkashin Malam Abdul Fattah Duhi, Falak na yi karatu a karkashin sa na harkar duba'u harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero na yi ilimi a bangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsubbu da dubbu. Shine tsubbu buri, dubbu magunguna. Na kuma zanta da matarsa dan Adam, Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi. Bana jin tsoro. A zaman mudi da ita sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo mu a siffan dan adam. Mu zauna mu ta fira da ita. Har ma dan bata lokaci sai ta ce za ta tafi. Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon bude ido a sassan duniya da dama. Ta sanadinta na san kasar Saudiya. Ta sanadinta akwai kasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta kasa, to Allah ya sa mun je har karkashin wannan guri ana ce da ita Rabamu da Angul. Na je akalla ma a kasar na yi hotuna na wannan guri din na ɗaɗɗauko na taho da su, kuma can akwai katanga ya jijo ma juji ishi ma ta kai ne. Amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirka Kaki, a Kaki, a Hindawe, a Shahar 60, muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya yayi tsayin gaske minti 10. Za a buɗe za a ce rufe idan ka buɗe idan ka shikenan an yi. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya. Na farko za a saka ATM a cikin akawun ɗin aljanu, za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu gwargwadon wanda zai ishe mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? Ba wai masu yawa ba, gwargwadon dai wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu a idan kowa. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce ga sallah ta zo, to ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita. To sai abu na uku, muna san aljana ita ma a cikin wannan akwati ta kawo mana kyautar abin da zai birge mu. Me abin da zai birge mu? Akwai wani tufafi da ake kiransa alhayiri. Muryar mijin aljana kenan, wanda zai nuna mana kaɗan daga cikin abubuwan al'ajabi bayan da muka kai masa ziyara, bisa yawan tambayoyin da masu kallon mu suka yi na son ganin girkin aljana. Ko da yake a lokacin da muka kai masa ziyara ba ranar girkin aljana ba ce, inda ya buƙaci mu zo bayan Ramadana. Jiya a ciki, to shine zai zanto ali ATM ɗinsu
ni kuma saka a cikin akawun ɗin aljanu su kuma su ba mu kuɗin da za mu sha ruwa a wannan haɗuwa ta hatimi na bankin aljanu an fahimta to bismillah sai mu fara ta kasa rabbana taqabbal minna arzigani da bilis arzigani da bilis ko da ka ajiya cewa ina bilis wannan maganin za mu sha wancan an sa ATM rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna arzigani da bilis na'am Ahmad sakakun hala'in yasin Ahmad sakakun hala'in yasin bi haƙi su muka lazi arba ɗalisin habalisin mabarusin salisin kafadi'un kakalimin hayalisin da ɗalisin abatisin yabatisin bi haƙi Muhammadun Rasulullahi a hasko da hajiya a hasko da hajiya riƙe mata ma da labu da shi hajiya ta samu harka ta daha sai ta ɗaura ta yi abu an janye wannan gidan a hasko da hajiya a hasko da hajiya a da ƙaru da rai a da ƙaru da rai ƙarshen kujerar matakin mukamin tuban sawa ke na a duniya kai ko a lahira. Na kuma tambaye shi ta yadda aka yi aka samar da wannan kuɗi tsarka da abin sallah. Ba na banki na bane ba na kuma kowane banki bane za ku ga wani hatimi mai ismin lawal azam to a cikin wannan hatimi ana aka ciro wannan kuɗi. Akan ce yawanci irin wannan kuɗi da suke ɗaukowa wai kamar sato shi suke yi. Wannan masu sarukul jinni ne. Masu sarukul jinni su ne waɗanda za a ce su ne sun sato amma wannan ba sarukul ba a ji a kuɗin su nasu na kansu suka ɗebo. To ga tsarka na mun ga an kawo shi daga idan aka ɗauko shi. Duk inda kika ga sarƙa da inda ake yin ta da kuma inda take zama a duniya ba inda ta fi matsayi irin Dubai da Saudiya. To ita wannan sarƙa daga Saudiya aka kawo. Mun kuma sake tambayarsa kan yadda zamantakewarsa tsakaninsa da aljana yake. Tana zuwa da surar kadangare, tana zuwa da surar sikeleto kwarangwal kaga ya shigo gidan nan in tare shi. Sannan tana zuwa rabin mutum rabo kofato. Sannan kuma tana zuwa a mace wacce take bata wuce shekara 25 ko da 3 ba. To tana zuwa a waɗannan yanayi wata za'in kuma ta zuwa tsohuwa wani sa'in a yarinya kuma ya kasance in saurare ta ni da na ganta zan gane ta aka ma ta kai matsayin abokiyar zaman ta ma tana gane ta to shine in aka je kuma abin da nake bukata na auratayya wannan tsakanin mu ne sirrin aure bai kamata a tallata shi a rediyo ba da abincin ta jini ne bargo dandatsatsen kashi sai kashin da dan adam ya kasa ci ya jefar da shi to shine take dauka take ci sai madara sai masu kallon mu su yi dakon girki ko abincin aljana da zarar an sauke azumin watan Ramadana. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya.